shukur muna da safiya yi a jima ayya kare da hoyin yawa bakwai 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 takwas takwas ku je ku sa ku sa yawa haka take takwas sauna uku dora hudu takwas tara busa busa ku wasu shi yawa tara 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 busa ku busa ku sa mu je tara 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 sauna uku sauna uku kuma sauran ku mutu biyu sauna uku ta wani wani abun kunya busa goma busa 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 boy goma shako sai ji ne ko tari sha daya sha daya busa busa goma sauna point daya yawa sauna point daya ku tare ta shi kenan wa a wala Allah akewa ga dan yau bar kisa ko ha ga nan dole ya buje shi